a can nesa wata za a san muryar mu. Ba ma gwada ba, mu waka ba ta san mana illa ba. Inda dai na rago a can nesa wata za a san muryar mu. Ba ma gwada ba, mu waka ba ta san mana illa ba. Inda dai na rago a can nesa wata za a san muryar mu. Sani gwarzo ne ita waka bai wace don haka kar da kare na ne masu yin kushe kan muku dai na yi maka ba amfani sai ku fahimta ni waka wata zan yi ne illa ba kai ma ka nazarta za ka ga taka basirar ko ba waka ba. Sautin bana ne akwai na bada ko a cikin babu lokaci na in yi murya ta tilasta yawo bada alkairi ko da shi wanda ne fi dacewa da abin da ka shura ka sani shi za ka yi mai waka ne ni ban yarda ka ce da mutunci ba kowa da kalar kiwo na saka mai dace ba ni ne abu ne na waka ba ta zan mini illa ba sana'ata ce ni ba ba zan mini aibu ba Allah na rike ni sam ban yarda da